Gaskiyar magana kan ganin wata a yau 29 ga wannan wata. Ga cikakkun labarin a wajen wakilanmu. Sannunka da hutawa mai sauraro. Kamar yadda aka saba kowace shekara, ana musulmai na duk duniya baki ɗaya da na wannan ƙasa ka sanya ido ne a yayin da suka ga kwanakin watan sun kai 29 zuwa 30. To a wannan shekarar an maimaita irin hakan yayin da mutane suka fara saka ido a kan neman wata tun a kwana 29 da muke a yau. Muna mai godewa Allah da ya sake nuna mana wannan shekara ta musulunci, ma'ana wannan wata na azumin watan Ramadana, yayin da muka ga farkonsa a yau muna cikin 29 ga wannan wata na Ramadana. Dukan wani musulmi na sanya ido ne a kan cewa yau zai dauki azumi ne gobe ko kuma za a samu akasin hakan. To a yau mun samu cikakkun labarai da tabbaci a kan cewa kan gaskiyar magana a kan ganin watan a yau. Ka biyo mu zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin ka ji gaskiyar lamarin ya ta wakana. Ka gyara zama mai sauraro ga yadda lamarin ya wakana. Bayan bincike da wayannan masana suka yi, masana da suka kware ta barin fannin duban wata sun samu damar gano cewa yau dai muna 29 ne ga wannan wata na Ramadan. Kowane musulmi hankalinsa ya dafu ne domin ya ji cewa shin gobe zai azumi ko kuma ba zai ba. A yanzu ne muka samu cikakkun labarin kamar haka, yayin da muka samu sakamakon bincike da wayannan masana ta wannan fanni suka yi. Masanan sun kara da cewa yau kowane mutum yana cikin kokonto ne na zai iya ajiye azumi ne yau ko kuma sai gobe. To bayan cikakkun labarin da muka samu shine cikakkiyar mujalla da take kula da wannan sashi na ganin wata na Najeriya baki daya, bayan tana lura da sanarwa da wannan mujalla take yi ta duk duniya, ta samu damar cewa ko da a yau za a samu ganin wannan wata a yau 29 ga wannan wata, to wata ba zai samu damar nuna kansa ba sanadin ubangiji har sai karfe 9 na dare. Suka kara da cewa dukan wani musulmi a faɗin duniya zai jira ne a zuwa karfe 9 na dare domin ya gani zai ga wannan wata koko a'a. A takaice dai yan uwa musulmai, har yanzu ba a samu damar ganin wannan wata na Shawwal, ma'ana watan sallah ba. Mun gode. Ka biyo mu zuwa karfe 9 na dare na yau domin jin cikakkun yata lamarin suka kasance. Mun gode mai sauraro.